Safiya, yau na zo ina son mu yi magana da ke. Yau tsawon shekara 3 kenan. Kullum na zo miki da maganar aure ta ki ce min in je in bari za a yi tunani. Dan Allah ni yau kawai ki faɗa min magana. To, wai me yasa kake da sauri ne a rayuwanka? Ka san fa aure ba abin wasa bane. Na ce maka idan na gama tunani zan maka magana. Jimala, 'yan mata. To ya aka yi? Kai, amma 'yan mata kin min kyau. To na gode. Dan Allah ko zan iya samun nambar ki? Wannan ayo abu mai sauki ne. Na ce in ba za ki damu ba, za mu iya soyayya ni da ke? Wallahi ka sa na ji kunya. Ai, a zamanin nan da maza suke wuya. Ai ba zan barka ba. In ma ta kama aure wallahi duka sai mu. Aure? Baby? Yanzu a gabana kake neman mata? Ba baby ba, bebe. Yau shekaran mu 3 baki taba ce min baby ba sai yanzu. Wannan ita ce matar aure na ni. Ke ba kin ce sai kin je kin yi tunani ba? To ki je ki yi tunanin ki ni ma bari in yi tunanin nawa da wannan. Ba ta waje. Matsa wallahi ko yanzu zan buge ki. Matsa! Wallahi zan buge ki na zama. Ba ta waje. Ba ta waje. Munafuka.